autan BBC Online TV. Mun yi aure a can Kaduna. Mene ne burinka ko kawai sai kwanan zaure? Kowa ya san Davido abokina ne. Sanki ya kashe zuciya. Ya ni sana'a. Sunana DJ Aini. Dan Kabir da magana. Dan Fiso. Abdullahi Mali. Bad guy. Karki manta nan. Wannan shiri da kuka kalla zai ringa zuwar muku a tashar autan BBC TV da ke YouTube channel din ranar Juma'a. Yawwa. Dan Kabir da magana. Alpha on the beat. Yawwa. Rai kuwa da magana. Adam Zango kira ni ai ina da ƙwazo. Alallu kira ni sanya ni fim din alaka. Ka gane? Ni cikin aiki ne. Wannan bis din ai na riga na gama kashe sa. Tijjani Asasi kira ni Tijjani Asasi kira ni ka sanya ni fim a duniya. Ya fim a duniya. Ni ma tun a duniya, ai ni ma tun a duniya ina so ni ma san na duniya. Ka gane ko? Ai ban gama ba. Kaɗan dakata kaɗan. Lawai Ahmad. Kaɗan kira ni. Ka sanya ni a cikin fim ɗinka mai suna Izar so nima dan sanni kaɗan dakata kaɗan karba ka ce na gaji dan uwa fa ban gaji ba kar ka manta tun a farko na gaya maka cewa sunana dan gaji da magana dan tsallaka Umar Sanda na sake dawowa abasi zala ne wani lokaci dan uwa kafin ya kare kar ka zamo kaza ko in ce ka zama kure ka dan yi tunani in a baya kayi kuskure lokacin da aka baka ta yayi ya kare ka zama mai amfanarwa sannan zaka zama kwararre kar ka zama mai wawa kar ka zama mai wawa hakan ne zai saka ne burinka ko kawai sai kwanan zaure wahala ba ta kisa kawai dan uwa ka daure a sannu duk abin da ka samu ka tare ka dinga yin tunani kullum in ka zo da daddare ne ka amfanar da yau dan goben ka more abadi lalane na ga wai To gaskiya ne muna sai wata karin kawai ya musaki sosai. Wannan shiri da kuka kalla zai ringa zuwar muku a tashar autan BBC TV da ke YouTube channel din ranar Juma'a.